al'umma guda biyu da suke damfarar mutane sun bayyana cewar sun fi damfarar 'yan Neja domin kuwa 'yan Kano ba su yadda a damfare su fitattu ne kuma gogaggu. Har ma ɗaya daga cikinsu ya bayyana irin yadda suke yin murya da irin bayanan da suke korawa mutane ta hanyar kiran waya har su kai ga damfarar su. Ko ka kira mutum da wai ka ce mai kai ne aljani kuma baka dan yi siffanta mai irin. Amma yanzu ni abin da ban sani ba yanzu kudin aljani ne ko mutane dan ba mu gama gane ba kar mu je muna cikin interview nan ku bata. A mutane ne anya wallahi Allah mutane bil adam hako. Kamar ya wai ƴan wannan gari da ƴan wannan gari kuka fi damfara. Yan Niger dai kamar yanda ya faɗa mai Allah bai. To me yasa ku fi damfara su? Saboda su in ka kira su ai akwai wanda kamar yanzu a misali in ka kira dan Kano ka ce mai aljani ne kai ai ba ma zai yadda ba. Allah wallahi Allah bai bare yadda. Wato ƴan Kano fitattu ne. A fitattu ne gaskiya. Allah amma ƴan Niger sai ina. Sai dai ƴan irin da outside da haka dai canjewa da haka. Amma ai baka kira ina kira mutum yace dan Kano ba kawai sai ku canja layi. Kashi ni zan iya kashewa ma da rai. To ai ba ma zan kare shi sai dai inda ya kona mun kaci. An taba kama ka? wallahi ba taba kama ni. To ba mu labarin misali in ka samu ina kuke samun lambar waya? Lambar waya muna samu a cikin layi ne. Okay. To yanzu misali ya kuke samun layuka? Muna siya ne. To yanzu ba mu bayani ya kuke in kun kira mutum? Muka kira mutum yadda muke yi mun da gabatar da kanku da kuma yaya. Salamu alaikum. Barkanmu da mun muni lafiya. Ya gida ya aiki ya ibada. Duk zuriya ta ku lafiya ko? Na san baka gane mai magana ba. Malam Muhammadu ne samu almajiri ka bashi sadaka yanzu ka kira ni. In ka yi sadaka ka koma gefe zan sanar da kai wata fatawa wadda za ta amfane ka ta amfani addinin musulunci baki ɗaya. Idan muka gaya mutum wannan zai koma gefe ya kira. Idan ya kira zan ce mai ni ne tsoho wanda ka gani ranar Juma'a kimanin shekara 2 baya da suka wuce gehen masallaci an sako daga sallah ka ɗauki abin sadaka naira 50 ka ɗauka ka damƙa a gare ni. Za ka iya tunawa ko Allah ya yi kayi domin Allah ka manta. Wani zai ce ya manta wani zai ce kuma shi ne tabbas shi ne. Idan in ka manta ni na manta Allah subhanahu wa ta'ala baya mantuwa. Kuma sannan Allah ya ce hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Ni wannan dattijon da ka ba wannan sadaka ba na ɗaya daga cikin jinsi irin naka, ina ɗaya daga cikin jinsi na arwawun nasibina, jinsi na fararen rafane na musulunci wanda ba mu cuta ba mu cutarwa. Ba mu zo gare ka dan wasa ba, mun zo gare ka domin mu ɗaukaka kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ahmad Ibrahim kenan da Ismail Muhammad kamar yadda kuka ji sun bayyana irin mutanen da suka fi damfara wato mutanen Neja suna masu cewar ai 'yan Kano gogaggu ne cinye musu katin waya ma suke yi. Kamar yadda kuka ji kuma sun misalta irin dabarun da suke da kalaman da suke ambatawa wajen su damfari duk wanda suka kira a waya maza ko mata. Da Ismail da Ahmad wanda ɗaya yake da shekaru 22 ɗaya kuma yake da shekaru 24 sun shiga hannun rundunar 'yan sandan jihar Kano ne a cikin wannan makon da ya gabata da aka kama su wanda suka shiga hannu bayan farauta da jami'an tsaron 'yan sandan jihar Kano suka yi kuma suka amsa laifukan su wanda aka samu su masu man waya wato layin waya kusan kwaya 30 a tattare da su. Ko an taɓa damfarar ka ta irin wannan salo da suka ambata da bakin su kamar yadda kuka ji? Ku biyo mu don ganin yadda za a karkare bincike da gurfanar da su a gaban kotu kan wannan laifi na damfara da ake tuhumar su da shi. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.